255 Elmunir Ali. Suna yau ake da Fatima, baitocin Muniru na gama, zare rasa yi an gama, yau da kwazani na yi sallama, gani zuwa ina ta zama, a gidan Usman an jima, yar bebi na je na sunguma, Maryam kin zama uwa mama, mai ladabi kina da na'ama, mai kirki akwai biyayya ma, ga kuma yar kita isa ama, Allah ya raya ta Halima, Allah ya sa ta kera sa'ama. A gaskiya kauna da sanki sun kama mu, kina cikin rambo face ta halke rage mu, mune iyayen ki farin ciki ki yi burin mu, Allah shi ya ba mu Fatima, me yi yanzu ko ba an jima, na san babu masu gardama, sarki rabina da hikima, yayi aljan mutum ya yorama, yayi tafki da kuma korama, mami ce ta haifi Maryama, Maryam kauta haifi Fatima, ummi sai ta girma Maryama, Rahamo ita ce ta girmama, iftaha da marhaba baki, iftaha da Allah raya ki, iftaha da Allah shine yaki, in ki zama mai ladaba ga umminki, in ki zama mai ladaba ga abbanki, in ki zama mai ladaba ga danginki, Munir Ali yana yi baitinki, farin ciki ya tsara waƙenki, a yanzu za da gaida danginki, farin ciki suke suna ɗauki, yau dai ga ki ga su gefenki, su ne za su rufe tsirinki, da su ne za ki yau ga dararki, gida da suna mata suna ta yin guda, jaririya mai zamta ba ta mata da dauna, da so ya dauka hannu ya daure shi da soda, mai ibtihali da ganin ta ta biyo mamanta, mamanta Maryam illan gware akwai ta da zamta, ai yire-yire mataran biki ku yo guda, tun da na taho yau dangi da face zan gida, na ce ku kai da kun kagar Fatima da gaishe ta, daga wurin na hali maman Abba gaishe ki, mama gurin Rahamo maman Abubakar, lai gaisuwa ta Allah ya ja da kwananki, ga tambarin zo mai rangarfe zando, baban modan ladi na Bauchi gaishe ka, da mota ya gaya murna da kai da zugarka, da rinjina mala ya ja da kwananka, baban iftihar gaisuwa, Alhaji Usman jinjina, ka zamto uba ga Fatima, Allah ya kai muran bikin sama, Haji Usman ma da gaisuwa, baban gida na yi gaisuwa, ya Allah ya raya Fatima, kirauta ya an tera hamo ina kike, yaya gurin Maryama Munir da ke nake, in zan yi waka ta ban aje ki tsallake, ke ma uwa ce gun iftihar ke rike, sannan ina ummi maman da hali kenan, maman Nabil farin ciki take
ta murna an samu garuwa kenan. Riba ta aure ta ƙara bayyana kenan. Tana ta rawa har da shoki ma kenan. Na dauka hanya ta Kano Muniru shi kenan. Za ta zo Abuja safiyar mai tsaya kenan. Dama jira take ta ji an haihu za ta zo kenan. Za ki zo min da na nakin gashi kenan. Sannan na dan cari dole za da gaida ki. In ba ki a gida safiya ce take wakiltar ki. Almuniru hariya dole za da gaida ki. Daga can garin Kano kika zo mu yawa zumunci. Safiya dan cadi kina da kirki. Maryama Habiba tana farin ciki, ga Aisha tana farin ciki, Abban Bamba yana farin ciki, Nabil ma yana farin ciki, Hali tana farin ciki, Baby ma tana farin ciki, Khadijan Shawa tana farin ciki, Gawayan Maryam suna farin ciki, yau tana farin ciki, Hajjaju tana farin ciki, Maryam Gatawa tana farin ciki, Asama'u tana farin ciki, Sa'ansi tana farin ciki, Fatima tana farin ciki, Jamila tana farin ciki, Zainab Madalla tana farin ciki, Hassana ma tana farin ciki, Husaina ma tana farin ciki, Anti Rahamu farin ciki, Anti Ummi farin ciki, Maryam Ya'una farin ciki, Anti Basira da farin ciki, Anti Farida da farin ciki, Maryam Minna na farin ciki, Aisha Sani na farin ciki, Maman Wizi farin ciki, Anti Kulu tana farin ciki, Anti Zubaida farin ciki, Murja DTS na ta farin ciki, Nafisa DTS da farin ciki, Sakina DTS da farin ciki, Hiran suna Salama farin ciki, Hamida Farida da farin ciki, Amaryar Onkul na ta farin ciki, Hafsa Yahuza da farin ciki, Anti Kubra da farin ciki, ga Anti Hafsa farin ciki, Anti Mama farin ciki, Maman Shawa da farin ciki, Antin Khadija farin ciki, Maman Laraba da farin ciki, Maman Anas na farin ciki, Allah ya raya Fatima 08090531255 Almunir Ali.